kashi 40 zuwa 50 na talaucin da ake fama da shi a ƙasar Niger yana da sa hannu da malalatan duwan da muka samu a cikin ƙasa. Na san mutane da za su tambaya su ce ya aka ce kashi 40 zuwa 50 na talaucin da ake fama da shi a ƙasar Niger yana da sa hannu zuwa ga duwan. To zan kwanta muku misali ce kashi 40 zuwa 50 na talaucin da al'ummar Niger suke fama da shi duwan su suka samu waɗannan al'umma wannan talaucin. Wasu sun ɗauka cewa duwan ɗan kasuwa kawai ne ya shafa. Duwan a ƙasar Niger ba ɗan kasuwa kawai ya shafa ba. Har kai talaka kana fama da wannan matsala ta duwan amma baka sani ba. Misali ɗan Niger wanda waje baya cikin Niger. Misali ka je wata ƙasa ka siyo tuwafi na jikinka ko ka siyo matarka ko ka siyo uwayenka ko ka siyo makannanka tuwafi wanda ka je ka siyo ba na kasuwanci ba amma kana kawo cikin iyaka a cikin Niger don su tare ka ce dole waɗannan tuwahin da ka sayo dan kai kyauta da su sai ka yi duwanan su. Anya kun san da mu da waje akwai kayayyaki da yawa da muke so mu tura a Niger amma matsalar duwan ta hana mu tura waɗannan kayan. Wani yana da buƙatar ya tura wayoyi a Niger a saida mai ko a raba ma ƴan uwan shi. Wani yana da buƙatar ya tura ordinateur a Niger a saida mai ko a raba ma ƴan uwan shi. Wani yana da buƙatar ya tura mota, wani yana da buƙatar ya tura tele ko frigo. Amma matsalar duwan ta sa mu da waje ba mu iya tura kaya. Wallahi baka san duwanakin Niger haramtacci ne ba sai ka baro Niger ka fito ka tai wata ƙasa ketare kana son ka tura kaya a cikin ƙasar Niger inda zaka gane tabbat duwanakin Niger haramtacci ne. Kar ku ce wai a cikin duwanakin Niger akwai na kirki, babu na kirki. Ni ban cire ma duwan ko guda fulla ba a ƙasar Niger duka azalumai ne. In ma ubanka duwan ne to ka je ka tambaya ka bincika ta yaya ciyar da kai ya ciyar da kai da kayan haram. In mijinki duwan ne je ki bincika da yaya ciyar da ke ya ciyar da ke da haram. In kana da ɗa duwan je ka bincika ya yake ciyar da kai da haram yake ciyar da kai. Magana ta gaskiya duwanakin Niger su suka karya ƙasar Niger. Gwamnatin yana tashi tsaye ya ɗauki mataki bisa kai ga a gyara ƙasa. Ƙasa yau ba ta yi kowa yana wada ya ga dama. Kowa an baka iko ka tsare talakawa kana wada ka ga dama, kai talakan kana wada ka ga dama, mai kuɗi yana wada ya ga dama, mai mulki yana wada ya ga dama, kowa yana wada ya ga dama a Niger. Ƙasa ko ba ta ci gaba a haka. Wallahi duwanakin Niger ba ku sanin tabbata matsala ne a ƙasar Niger ba gyara ne suke ma Niger ba sai kana son ka tura wani abu na amfanuwa a ƙasar Niger. Kama kan naka ne, kama kan wanda zaka tura ma kyauta, kama kan zaka tura shi ne a saida. Yau zaka iske abin da bai kai jikka 100 ba duwan su dole sai ka ba su jikka 50. Misali kayan jikka 50 duwan ya ce ka ba shi jikka 10 in zaka saida shi zai kai jikka 60 ko jikka 70. Yana abu ne wanda matsalolin mu duwan su suka haddasa talaucin da ƴan Niger suke fama da shi. Musamman kananan ƴan kasuwa. Ai muna da ƴan kasuwan da muke ganin suna cewa in dai kai dan Niger ne yanda za a yi maka duwan ba haka za a yi ma dan Najeriya duwan ba. Dan Najeriya ana mai saukin duwan amma kai dan Niger ana ƙara ma kuɗi. Rayuwar Niger ce haka. Ba mu son namu mun guma mu yi ma ƴan waje sauki da mu ma ƴan ƙasa. To wannan munaficin yana cikin jinin mu ne ƴan Niger. Yana cikin jinin mu keta da munafici yana cikin jinin mu. Yau in ba keta ba ta za a yi dan Najeriya ya siyo kaya kai mai duwan da sauki. Dan Niger ya siyo kaya ka ƙara mai kuɗi. Wani irin zalunci ne wanga? Dan ketare a daidai ka ƙara ma kuɗi. Yau a cikin turai inda kuke ganin turai sun ci gaba wasu suna ce a'a ai arzikin Afirka ne a'a ai arzikin waye asatu. Wallahi ko ba da arzikin Afirka ba turai za su rike kansu. Turai za su rike kansu. Yau in kasuwanci nake yi a turai kayan miliyan 100 ne su rike tare. A cikin kasar turan misali zan siyo kaya daga Spain ko da Almanya ko da cikin turai ko kayan miliyon nawa ne siyo sai sun kai inda nake so babu ko wanda za ta tambaya ta kudin duwan babu. Ni na sha in siyo kaya daga kasar China sai sun shigo sai sun zo har gidan da nake babu wanda zai ci ka biya na mota babu wanda zai ci ka kana duwan wannan kayan in jikka guda aka sa ake sai da kayan nan sai jikka guda wallahi jikka guda nan ita ce zan biya sai kayan sun zo har inda nake ban ƙara biya ko dala babu zan ta ce kana mota kana jirgi kana mai kana kaza babu. To yau kasar mu ba haka ake yi ba. Kasar Afirka gaba dai kuma muna magana ne akan wanga milkin na yanzu ba na CNSP kawai su suna aza cewa a'a zako CNSP ne duwan ta tabarbare duwan suka zama maharamta no to dama duwan Niger maharamta ne tun dadewa. Mutane ne ba su gane ko kuma mutane ne ba su kula ba ko kuma mutane ne babu ruwan su da su magana akan cewa zalunci da duwan shi ke yayi yawa sai yanzu abun ya kama kowa ga wuya kowa ana son dole duwan sai ya ci gari ka da shi kuke ganin da inda mutum ya shiga duwan shekara daya shekara biyu ya zama katon mai kuɗi nawa ake biyar duwan ku shi ku bincika nawa ake ba su salari ba wani salari kirki gare su ba amma ku je ku ga motocin da suke hawa ku je ku ga gidajen da suke shiga ku je ku ga dukiyar da suke batawa ina suke samu mota duka ga talakawan Niger ne suke zuwa suke kwace da wannan ya fita zama cewa a'a ba su ne ake kwace ne suke ƴan Niger yau duwanakin Niger da su da ƴan fashi da makami duk guda dan fashi da makami yana da bindiga duwan suna da bindiga dan fashi da makami tare ka ne zai yace kawo abin da bai aji ba haka duwan tare ka zai yace kawo abin da bai aji ba duk da hiyar da duwan da dan fashi da makami duk da hiyar su guda a kasar Niger kinan matsala ta Niger ta ci gaba da mun kaki wallahi matsala tana gare mu. Wani a ce Amerika ta taushe mu turawa sun taushe mu da kanmu bakaken mun taushe kanmu in za a haɗu gaskiya gwamnati in za ka gyara mu wannan historic ta cewa a'a ai turawa suka taushe mu waye taushe da sauransu wallahi mu da kanmu mun taushe kanmu mu kai mu juna gaskiya gwamnati ta zo kuna ta mana ƙaryar turawa kaza waye turawa kaza turawa ma dama suka samu su yi abin da suke so a Afirka dama suka samu yau bature ya je ya biya wani kuɗi ka je kai ta'addanci wanda ya biya nan an kama shi an kace mai kai ni na gani yau bature zan yadda ya biya ni in je in ta'addanci bayan ya biya na bayan na ga an kace mai kai to kenan lahin mu ne
gwamnati laifin mu ne, babu wasu turawa da ke addaba mu a cikin kasashen mu da kanmu na da matsala. Babu doka na farko, ba a biyar, in ma an sa doka ba a biyar ta, babu wanda za a hukunta ni in gani in ji tsoro, babu wanda za a yi ma adalci. Ta za a yi kasan ba za ta shiga cikin ta'addanci ba, ta za a yi kasan ba za ta shiga cikin talauci ba. Babu doka, gwamnati ya saki komai babu ruwan gwamnati da shi. Yau ka zo turai a biya kuɗi ka je kai ta'addanci, gwamnati in ya kama ka babu ruwan shi da wanda ya saka, kai ne ya sani kai zai kace ma kai zai yanke ma hukunci. Yau Niger ɗan ta'adda nawa aka kama suna ta'addanci, wani hukunci aka yi musu? Wani hukunci aka yi musu? Babu hukuncin da aka yi musu. Ni na gani an kama dan ta'adda ba mai hukunci ba, sai ma gwamnati ya saka cikin gwamnati, an azurta shi, an bashi gida, an bashi mota. Ni zai hana gobe zan shiga ta'addanci ba? Zan shiga. Yau duwan mutane ne su kashe a cikin Niger, ko kwanaki na muna ganin wasu matasa ana tabbatar su kashe so. Yana abu ne wanda kasa a gyara, kasa ba ta tafiya haka. Yau gwamnati in kai laifi a hukunta ka, minister in kai laifi a hukunta ka, kowa talaka in kai laifi a hukunta ka, yanda ake hukunta kowa. Shine kasa. Yau kasa babu doka, babu oda, babu hukunci, kuma ku ce mana kasa ce? No, ba kasa ce ba. Yau ko cikin gari dai dan karamin gari zaka iske mai garin yana tsawatar da yana tsawatar ma al'umma. Amma Niger babu. Kuma a ce ana son a ci gaba. Tare da a ci gaba, kowa yana wariya gama. Babu zancen ci gaba. Kenan mu gyara. Waga matsala ta duwan ta shafi kowa. Kawai wani waye ce a ai duwan kai baka kasuwanci baka san meye duwan baka kasuwanci. Wallahi mu da awaje mun yi ko dan da ke kasuwancin sanin matsalar duwan. Ni so guda ne tura waya a Niger. So guda tun da ni ga walakancin da duwan so kai ban ƙara turawa. Ina so in tura kaya da yawa. Ina da kaya da yawa nake so in tura a Niger. Amma matsalar duwan ta hana in tura. Kuma kaya ne waɗanda za su ciyar da ƙasar Niger gaba da 'yan Niger gaba. Amma matsalar duwan yau da ka sai kaya jaka 100 ka tura a Niger daga nan ga wallahi kuma ka sai wannan kayan a can ko da tana ne. Duwanikin mu su ne matsalar Niger. In muna so a faɗi in ba mu so a gai, duwanikin mu suna da matsala. Su ne kashi 40 na talaucin 'yan Niger, duwan su samu 'yan Niger wannan talaucin. Kenan mu gyara 'yan uwa.